akwai rashin tsaro a cikin karkara sosai, ba bacci, ga mu da yara, ga mu da ɗawainiya da yawa. To muna buƙatar a gudanar da tsaro yadda ya kamata a karkara a ko'ina a faɗin Katsina duka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe kowace ranar 15 ga watan Oktoba a matsayin ranar matan karkara na duniya. An keɓe wannan rana ce domin tunawa da irin gwagwarmaya da gudunmawa na bunƙasa tattalin arzikin yankunan karkara da mata ke yi. Sai dai ranar ba ta wani tasiri galibi ga matan karkarar, waɗanda da dama ma ba su san an keɓe irin wannan ranar domin su ba. Sunana Zainab. Tsadar rayuwa akwai ta zan kayayyaki abubuwa duk sun yi tsada. Talakawa shan wahala suke yi. Kayan sarrafawa masara haka, hatsi, shinkafa duk sun yi tsada. Muna neman taimako daga gwamnati ta taimaka ma talakawa, ta sassauko mana da al'amuran nan. Mutuwa ake yi da duk ta dalilin da yunwa ce. A shekarar 2012 ne aka kaddamar da wannan rana, wanda aka sauyawa suna daga ranar manoma mata ta duniya zuwa ranar matan karkara ta duniya. Sai dai a wani rahoto da muryar Amurka suka bayyana a shekarar 2021, yunwa da rashin abinci mai gina jiki na ta ƙara ta'azzara a wasu yankunan nahiyar Afirka, musamman ma ga al'ummomin da suke fama da talauci da kuma waɗanda rikici ya addaba. Wata mazauniyar karkara a ƙaramar hukumar Funtuwa ta bayyana irin halin da suke ciki, musamman ma na ƙiƙiƙaƙan rayuwa. Sunana Habiba Yakubu Jagaba daga Gwauruwa, ƙaramar hukumar Funtuwa. Rayuwa tana yawa mata wahala akan abubuwa da yanayi na mulki da duniya ta shiga ciki a yanzu a wannan lokaci da kuma wannan zamani. Muna bukata kuma a dinga tallafa wa mata domin sana'o'i, domin su samu abin yi da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, su rinka tallafa wa maza a cikin gida a irin wannan lokaci. Matan karkara dai suna fama da matsaloli na rayuwa, kamar yadda binciken Legend FM ya lalubo, na rashin ruwan sha, asibitoci, makarantun da za su kai 'ya'yansu, har ma da rashin abinci. Haka ma wasu matan a karkara, musamman ma waɗanda nazarta da su ta wayar tarho domin jin irin halin da suke ciki a jihar Zamfara, sun bayyana irin halin da suke ciki a wannan lokaci na faɗuwar gaba, tare da kasa yin noman saboda fargaban 'yan bindiga. Ƙarshen rahoton kenan. Haruna Salis Alhaji, Legend FM Daura.